fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin karfe 8:30 na dare. Manyan mata a ranar Lahadi da misalin karfe 9 na dare. Shirin garwashi a duk ranar Litinin da misalin karfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken soyayya a duk ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV. Nishaɗin al'umma cikin aminci. Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefanki baya dauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefanki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modest Jewelry Limited.